kuna da shanu da dawakai da komai yanzu kun yadda hakan ne ga su nan na ɗauko a baibaɗe na ɗan ebo mana wa'ancan yayan matsatsukun duk mu haɗa da su uzu billahi min shaitanir rajim babu komai taki za mu kai gona amma sai na fara tuye itacen nan haska sai da kai sannu yanzu zan dawo nan kasa muka je za mu ɗauko kaya yanzu za mu dawo idan an kwale kai ki kawo mana takan nan kai naka ba takai bane ba dan renu kayo ni akan na zan tafi wai sun tsaya ki kan anya kun ba su mako abinci kuwa an ba sanin nan abinci sadu ko an ba su abinci naga tun ɗazu nake ta wannan tun sa abinci wannan kai mutane dan daga bidiyon nan kan wannan san naga zai mun shirme dan daga bidiyon ina da dan daga inna lillahi daga sabon da yanzu zan da dare sai gaba haka daga da abinci nake so in ba su wannan irin bala'in rayuwa ne abinci zan ba